Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a kamar kullum kuna tare da Capital Forex Space tare da ni Usman Zunnurain wanda nake sa ran zan gabatar muku da wani indicator guda ɗaya ko guda biyu. Wanda shi wannan indicator ɗin ana kiransa da fractal indicator. Fractal indicator ne da zai nuna ma cewa candle ɗinka sama yake yi ko ƙasa yake yi, ma'ana kasuwa siyarwa take yi ko kuma siya ake yi, selling ake yi ko buying ake yi. Wanda already mun san bullish candle shine yake indicating buying, bearish candle shine yake indicating selling. So abinda nake so in ƙara nusashe ku anan shine wannan fractal indicator din gashi nan shine mai arrow din nan a sama. Za ku shi gashi nan shine mai arrow din nan a sama, ga arrow nan a sama sannan ga shi nan a ƙasa. Wanda idan muka kalli kowane candle za ku ga cewa yanzu haka za ku ga cewa arrow din yana kan candle din nan gashi wannan dogon candle din wanda ya fi kowanne tsayi gashi nan akan shi yake can saman shi. Idan kuka duba kan wancan shadow din can sama za ku ga cewa shi yana kai. To ta yaya ake amfani da shi, sannan kuma ta yaya za a gane cewa kasuwar ma za ta yi sama ko za ta yi ƙasa, sannan ta yaya ake shiga a ɗaura shi. Yadda za ka shiga ka ɗaura shi shine da farko bar dai kaga in cire shi gaba ɗaya. Idan na cire shi gaba ɗaya sai bayanin shi. To gashi nan zan shiga sai in cire shi, gashi nan na taɓa fractals nan kuma ga moving average. To tunda ba bayani muke akan moving average ba bari na bar shi sai na cire fractal din. To kun ga inda na bana cire shi ko kun ga yanzu babu shi akai. To yanzu ina sa shi za ku ga cewa ya kalli sama, kuma shi amfanin sa idan ka ga yana kallon sama to ce ne kasuwar ka ƙasa za ta yi, wanda za ku ga cewa yanzu kasuwar ina take yi, ƙasa take yi. Za ku ga red candle ne a ƙarshe. To bari na sa shi ku gani. Idan ka taba kan screen ɗinka da farko sai ka taba kan wannan F ɗin. Idan ka taba kan F ɗin nan sai ka zo ka shiga nan, an gane? In ka taba na sama sai ka zo can ƙasa za ka ga indicators sun ga oscillator, ɓangaren oscillators za ka ga in ka zo ƙasa za ka ga a rubuta volumes. In ka zo kan volumes za ka ga an kauce volumes za ka ga a rubuta Bill Williams. Kan Bill Williams za ka shi daga ƙasa za ka rubuta fractals, sai ka taba shi gashi na taba shi. Idan ka taba fractals ɗinka sai ka zo ka sa size level ɗinka, let's say ka describing ka sa 10 let's say. To gashi mun taba shi shikenan sai ka yi back sai ka yi down. Shi da yake wani kala muka sa amma bari in canja mai kala inda za a fi gane shi. Wani canja mai kala da sai mu sa red, kaga an fa ganin shi a red. To kuka duba za ku gan shi gashi nan na karshen nan. Idan ma red ba za a gane ba bari mu ƙara canja kala. Ina ga kalan bai yi mana yadda muke so ba, bari mu sa black tunda wani black ne. To ina fata ana ganewa, kun gan shi gashi nan aro ya kalli sama. To a nan idan kuka duba a nan wannan da ya yi ƙasa kun ga wani kandil ne biyo baya, wani kandil ne a gaban wannan din wanda ya yi ƙasa ɗin za ku ga cewa bullish candle ne. To da ya yi sama shi kuma ya je ya tsaya inda yake, da ya aro din ya kalli sama za ku ga cewa red candle din ne yake biye masa. To ana idan ku gani za ku ga a nan gurin ma daidai nan gurin za ku ga candle gashi nan akan candle din inda ta taba din can sama za ku ga shi. To gashi nan za ku ga red candle ne wajen guda nawa, 1 2 3 kusan guda 6 suka biyo baya. To kana kallon haka to abin da za ka yi to sai ka je kuma ka duba ka ga ya yanayin history yake, wani irin labari za a saki, sai ka gani shin higher impact ne ko kuma low impact. Sai ka duba sai ka zo nan ka shiga kasuwa. Wannan technical analysis kenan. To
idan kai haka ka gama sai ka zo ka sa kasuwarka. Let's say idan kudin ka kaɗan ne sai ka sa karamin lot size sai ka fara gwada kasuwa ka gani. Idan kaga tana tafiya ta baka yadda kake so, maybe bari na shirya wannan idan ka sa shikenan za ka so ka tana yin ƙasa idan yana sama. Idan yana kallon ƙasa kuma za ka so ka tana yin sama. Kada a manta da wannan. Idan aro din yana kallon ƙasa to ka so ka sama. Idan yana kallon sama to ka so ka kasa dace. Wannan shi ne.